Ba a yanke farce a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja idan za ka yi layya. Idan za ka yi layya ba a so ka yanke faratanka a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Sannan ba a aski. Idan za ka yi layya ba a so ka yi aski a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja har sai ka yanka abin yankanka kafin ka yi aski ko kuma ka yanke farcenka. Wannan shine abin da malaman sunna suka haɗu akai, galibin su suka haɗu akai. To shi yasa dangane da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ummu Salma wanda al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin littafin shi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yanka, idan zaka yanka dabba a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, to ba a so ka yanke farcenka, sannan kuma ba a so ka yi aski a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. To sai al-Imam Nawawi da yake sharhi akan wannan hadisi, al-Imam Nawawi sai ya ce wannan yanke farce da kuma askin ya hada ne da konawa. Ko da kona gashin kai ba a so. Wani zai ce ai bare aski ba, to bare kona gashin, ko kuma bare ya amfani da abubuwa irin na zamani, shaving cream ko kuma shaving powder ya sa a jikin shi gashi ya fita. To al-Imam Nawawi sai ya ce har wannan shi ma ya shiga cikin abin da ba a so kai a cikin waɗannan kwanaki. Sannan kuma shi kuma farcen ya hada da karyawa, ko ka karya farcen ko ka sa haƙori kai ba yankewa kai ba, to duk waɗannan shi ma ya shiga a cikin abubuwan da ba a so. Saboda haka ba a so ka yi. Shi kuma gashin da ake magana a nan ba ana nufin gashin kai bane kawai, gashin jikinka gaba ɗaya na hammata da kuma na al'aura duka ba a so ka yanke. To malaman sunna sun yi sabani akan shin wajibi ne akan wanda zai layya kada ya yi aski kuma kada ya yanke farce, ko kuma sunna ne. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa sunna ne mai ƙarfi, sunna ne wanda ake so mutum ya yi. Saboda haka idan mutum ya yanke farcen shi ko kuma ya yi aski, to ba wai ana nufin layyan shi bai yi bane, layyan shi yayi amma kuma bai samu lada da ake so ba, lada cikakkiya, saboda bai samu ladan sunna ba. Shi manzon Allah idan zai yi layya baya yanke farcen shi kuma baya yin aski. To kaga an fi so ka samu lada cikakke ta hanyar ka bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al-Imam Shawkani ya kawo a cikin littafin shi Nailul Awtar, al-Imam Shawkani yake cewa abin da yasa ba a so ka yi aski ko kuma ka yanke faratanka a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja shine saboda Allah yanta jikinka gaba ɗaya zai yi a kwanaki 10 nan. Idan kai bauta kuma ka zo kai yanka ranar Idi, to Allah zai yanta gaba ɗaya jikinka. A cikin jikin nan naka kuma har da gashinka da faratanka da komai na jikinka. To shi yasa ba a so ka yi gaggawan aske su, ka bar su saboda ka samu lada mai tarin yawa har sai ranar da Allah ya yanta ka. To sai ka yanke farci sannan kuma sai ka yi aski. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah kuma ya biya mana bukatunmu, ya karba ibadunmu. Waɗanda za su yi layya Allah ya karba ibadunsu, waɗanda kuma ba za su yi layya ba irinmu, to babu laifi idan ka yi aski ka gyara fuskanka. Kamar ni yanzu zan iya zuwa in je in yi aski saboda ina son gyaran fuska, in gyara fuska na in yanke farce tunda na san baran yi layya ba. Muna cikin layyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma waɗanda za su yi layya to ba a so su yanke farce ko kuma su yi aski. Allah ya amsa mana ibadunmu. Allahumma barik.